Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci mai albarka. A cikin shirinmu da ya gabata kun ga abin mamaki kuma kun ga abubuwa da yawa da suka faru da wasu taɓa faruwa ba a cikin wannan shirin. Idan ba ku manta ba a shirinmu da ya gabata mun kwana ne inda muka ga Umar ya furta Zira kalmar cewa ina son ki. Daga nan kuma Zira shiru ta yi bata iya cewa komai ba, haka zalika shi ma Umar ɗin ya shiru. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma Karim Saba ta turo Karim akan wilciya suna tafiya, ta ce kai idan na gaji fa. Karim ce ke ki bi ni a hankali fa, kan na faɗi ki fama min ciwo na. Suna tafiya Saba ta ce masa wai kai me yasa ba ka iya yin shiru? Karim ya ɗanyi murmushi ya ce kina da abin dariya wallahi. Ba na buƙatar ko kaɗan wani ya ganna a wannan yanayin, kuma ba na buƙatar wani ya gane ni. Allah ya sa kan ma wani ya ganna a wannan yanayin. Suna cikin tafiya suka ƙaraso ƙofar shagon Saba. Karim ya kalli cikin shagon ya ce nan kuma me za mu yi a nan? Mun wuce kasuwanni da yawa fa duk baki shiga ba. Kuma kin ce min za ki je kasuwa kuma kin kawo mu nan wajen, me za mu yi a nan wajen? Saba ta ce kaga ɗan uwa, kalle ni nan. Allah ya yi maka basira ka kan iya yin tambayar da alhali kana da amsar ta. Karim ya ce me kike nufi? Suna cikin magana sai ga wani nan ya zo wajen ya ce a'a Mrs. Saba barka da kwana biyu, mun yi zaton makin gudu ne da ba ma ganin ki. Ta ce yauwa Ati na gode, barka da zuwanka. Ya ce yauwa Saba ina wuni? Ta ce lafiya kalau. Ati ya kalli Karim ya ce masa wannan ɗan uwar makaho ne? Karim ya kalle sai ya ce kaga ɗan uwa ina jin ka. Saba ta ce kada ka damu da wannan. Abin da nake so da kai shine ina so ka kasance tare da wannan na tsawon wasu awanni. Zan je na nemi izini daga wajen mai gidanka. Ati ya ce karki damu. Amma wane ne shi? Ya ce wani ɗan uwana ne. Karim ya kalle ta ya ce ina fatan dai da aka ce ɗan uwa ba da ni ake ba. Saba bata kula ta ba, ta ce wa Ati don Allah ka ba shi kula, ka ga majinyaci ne. Ati ya ce kada ki damu yar uwa Saba, zan kula da shi. Karim ya ce ni fa gaba ɗaya gurin nan duk ya gundure ni. Ati ya ce masa kaga ɗan uwa kada ka damu, wunin yau gaba ɗaya ni kan ba zan gundure ka ba. Karim ya kalli Saba ya ce mata ina kika nemo wannan yaron, ya fiye magana sosai. Ita ma Saba ta kalli Karim ta ce masa kai ma fa kwana biyu nan naga ka fiye magana, ka dinga bi a hankali mana. Sannan ta ce yawwa Ati kana ji na, zan je ne domin na gabatar da wasu ayyuka, har na dawo ina so ka kasance tare da shi. Ya ce karki damu, kamar an gama ne, ni dai burina kawai ki nemi izini daga wajen mai gidana. Ta ce yanzu ma ta wajen shi zan fara zuwa kafin na wuce gurin aikina. Karim ya ce kin ga kada fa ki sake ki tafi ki banna a wajen nan, ba inda za ki je. Saba ta ce kaga yanzu kai fa kana ƙarƙashin kulawar wilciya ne, ni kuma fa ina da ƙafafuna. Karim ya ce koma dai me kada ki sake ki tafi ki banna a wajen nan, gurin nan gaba ɗaya ya gundure ni. Saba ta juya ta yi tafiyarta. Karim ya dinga cewa Saba ina za ki je, ba za ki dawo ba? Ati ya ce lokacin magana ka ya ƙare, yar uwa Saba ta riga ta tafi. Ati ya riƙe wilciyar sannan ya tura shi zuwa cikin shagon Saba. Anti Hidiye ta fito daga cikin gida riƙe da kwali a hannunta, sai ga wannan 'yar aikin nan ta fito da sauri. Ta ce Anti Hidiye ba ni wannan na riƙe. Sannan ta ce a ta ki bashi. Ta ce a kai ki damu ki bani kawai. Tana bata sai wani takalmi ya faɗo daga cikin kwalin. Hidiye ta tsugunna ta ɗauko, tana goge takalmin nan ta ce Allah ya sarki, wannan takalmin mun siye shi ne tun kafin mu aure. Ta ce Okesh yana yawan cewa na zo mu fita domin mu ci kayayyakin yaji a waje. Sai na ce masa ya yi gaba ina nan zuwa. Okesh ya ce in dai har ba tare da ni ba to shi ba inda zai je. Wannan magana Okesh yana yawan faɗa, ya aikin nan ta kalle ta tana jin tausayinta.
sannan ta sa hannunta ta ɗauko rigarsa ta shinshina ta ji ƙanshin rigar, sannan ta maida ta cikin gayata, kada ki damu, na gode sosai, ba ni wannan karo na farko da zan fita titi ba tare da shi ba kenan, kayan nan akwai masu bukata da yawa, zan je ne domin na basu. Sannan ta bata kwalin ta tafi tana kuka. Kawu Salim yana tsaye yana cikin aiki a shagonsa, sai ji kawan motsi, yana ɗago kansa ya ga anti Shukran ta shigo. Ya ce, a'a yar uwa Shukran, barka da zuwa. Ta ce, yauwa Salim, sanninka da aiki, kaga abinci ne na kawo maka, ya kamata a ce ka taso yanzu ka fara ci kafin ya huce. Ya ce, a'a yanzu fa muka gama cin abinci, ba na jin wata yunwa, kada ki damu, sai dai in an jima zan iya ci, amma kuma muna da shayi a gurin nan, idan kina bukata sai na kawo miki ki sha. Ta ce, a kar ka damu, yanzu ba na bukatar shayi. Ta kalle sa ta ce, gaskiya Salim, ka yi abin da ya dace, ka yi kokari akan yaran nan, kai jajirtacce ne. Ya ce, haba yar uwa, me yasa kike faɗa haka, gaba ɗaya fa ke kika buɗe min idanuna har na ga hanya mai kyau, da ba don ke ba ta yaya za a yi na yi wannan tunanin. Ta ce, a'a Allah dai kawai ya yafe mana, amma dai wannan abubuwan duk sun faru ne cikin ikon Allah kawai, amma ina jinjina maka sosai, kai uba ne na gari, jajirtacce akan 'ya'yansa. Sannan ta juya ta ce, a'a ina kwara yake. Ya ce, kada ki damu, ya je aiki ne, nan ba ya ma jima da tafiya, nan ba da jimawa ba zai dawo, kawo wannan na je na ajiye. Ya karɓi ledar da take hannunta. Ta ce, to shi kenan, gashi nan, a ci lafiya. Ta ce, ba ƙaramin abu ba kai ba da ka haɗa kan waɗannan yaran, na san ko da nan gaba za su yi alfahari da kai, yanzu amma ina fatan komai yana tafiya da ya dace. Ya ce, gaskiya dai haka ne, sai dai abubuwan da ba a rasa ba, burinmu dai kawai Allah ya yafe mana. Anti Shukran ta kalle sa ta ce, a'a me kake nufi da wannan maganar taka? Kawu Salim ya ce mata, wasu abubuwan ba lallai ne mu bayyana su ga kowa ba, kuma wasu abubuwan suna da sarƙaƙiya sosai. Sabawa ta shigo da sabon kwastomanta a cikin gidan Karim, yana duddubawa. Sabawa ta ce, yauwa kaga gidanku kamar da nake faɗa maka, nan ne falo, yana da girma sosai, gidan yana da matuƙar kyau. Mutumin ne ce, gaskiya ne, kin yi gaskiya, gidan nan yana da matuƙar kyau. Sabawa ta ce, ai daman na faɗa ma, in dai kaga gidan nan dole sai ya burge ka, ba za ka taɓa yin ladama da siyan gidan nan ba. Ya ce, to yauwa yanzu za mu iya fara duba takardun gidan da kuma sauran takardun haraji domin mu tantance. Sabawa ta ce, kada ka damu, gidan nan ba abin sa haraji, komai da komai muna biya, yanzu ma zan ɗibo maka takardun gidan nan gaba ɗaya ka gani. Ya ce, to kafin dai wannan, bara na fara kiran ciwon kai na tambaye ta. Sabawa ta ce, a'a ciwon kai kuma? Ya ce, ina nufin matata, ita ce ciwon kaina, saboda kin je ga gidan nan yayi matuƙar haɗuwa, amma da za ta zo na rantse miki sai ta faɗo matsaloli guda 40 na gidan nan. In ta fara dubi wannan ƙofar, dubi sauran nan, dubo innan kala hundunan ne. Yana cikin magana, Sabawa ta kula da tab ɗin Karim akan kujera, ta lallaɓa ta sauri ta gyara ta ɓoye ta a bayan filo, sannan ta miƙe ta ce, yauwa to yanzu shawarar da nake so na bada, me zai hana mu ɗauki hotunan gidan, sai ka je ka nuna mata, in ta ce yayi, kaga kana zuwa sai mu fara ciniki. Ya ce, to shikenan, hakan ma yayi. Ta ce, to za mu iya tafiya. Sannan suka kama hanya suka fita. Nihat yana zaune da shi da Umar a cikin ofis, sai ga wata ma'aikaciya nan ta zo ta kawo masu shayi, ya karɓa ya yi mata godiya. Nihat ya kalli Umar ya ce masa, ba za ka sha kofin ba ne ba? Umar ya ce, zan sha daga baya. Ya tsaya ya shiru. Nihat ya ce, Umar, wani abu ne yake faruwa da ba ka son bayyana mana? Umar ya ce, babu komai, amma me ka gani? Nihat ya ce, nima babu komai, kawai dai na tambaya ne. Sai nan Umar ya kalli wannan ya aikin nan ya ce mata, ya abubuwan suke tafiya? Umar ta ce masa, komai da komai yana tafiya yadda ya kamata.
Nihat ya ce wannan kuma fa daga ina? Ina nufin wani abu ake shiryawa? Umar ya ce ina so na shirya wani abu ne cikin sirri, kada ka damu, amma kuma me za ka sani daga baya? Nihat ya ce shikenan ni yanzu zan tafi sai an jima, sannan ya miƙe ya tafi. Umar ya zauna ya shiru ya ce anya ko zan iya zama har yamma ta yi? Gaskiya ba zan iya jira ba, yanzu nan zan tashi na tafi. Sai kuma tana da lokacin da kawu Salim yake ce masa ba na son abin da ya ɗau tsawon lokaci, ya kamata a sa shi lokaci kusa domin a yi a wuce wajen. Umar ya dawo daga cikin tunaninsa sannan ya miƙe ce gaskiya dai yanzu zan tafi, ba zan iya jira har yamma ta yi ba tare da na ganta ba. Ya miƙe ya tafi. Saba ta dawo daga nuna kwastoma gida tana tafiya a hanya. Ta ce yauwa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, ka jira ka ga abin da zai faru, zan turo ka waje nan ba da jimawa ba. Ta ce shikenan bari mu je mu ga abin da zai faru. Tana ɗan matsewa ta duba ta ga bata ga Karim ba. Ta shigo cikin ofis ɗin ta ce yauwa na dawo. Sai ta ji shiru ta duba bata ga kowa ba. Ta ce Karim ta ji shiru. Ta ce ati nan ma dai ta ji shiru. Ta ce to ina suka je ne? Sai kuma ta wani tunani ta ce a'a idan kuma wa'incan 'yan mafiyan ne suka mai wani abu kuma bafa. Ta ce wayyo Allah, ta yi sauri ta ɗauko wata ta fara kira, sai dai lambar da aka ta kira aka ce mata a kashe take. Ta ce wayyo Allah yanzu ya zan, sannan ta juya ta fita da gudu. Kawu Salim yana zaune a cikin gida ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gida. Ya taho domin ya buɗe ƙofar gidan, yana buɗewa ya ga Umar a tsaye riƙe da fulawa a hannunsa. Umar ya kalli Kawu Salim ya ce masa barka dai. Ya ce yauwa. Umar ya ce masa ina wuni? Ya ce lafiya ƙalau. Ya ce ina fatan ban takura maka ba? Ya ce a'a ba matsala, kaka da ka damu. Suna cikin magana Zira ta matsu ta kalli Umar ta ce masa kai ne? Ya ce ni ne, kin wuni lafiya? Zira ta ce lafiya ƙalau. Kawu Salim sai ya ce sai ka shigo ciki mana domin mu zauna mai magana, sai dai amma a nawa tunani na wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Yana faɗa haka gaba ɗayansu kowanne tsiru-tsiru ya tsaya yana kallon Kawu Salim. Umar ya kalli Kawu Salim ya ce masa me kake magana a kai? Gaba ɗaya ban fahimta ba. Kawu Salim ya ce ka shigo ciki mu yi magana, amma tabbas ina mai tabbatar maka da cewa wannan abin ba lallai ya yiwu ba. Umar ya tsaya yana kallon Zira yana kallon Kawu Salim. To jama'a wannan shine ƙarshen shirinmu na wannan rana. Ku biyo mu goben Allah ya kai mu domin ganin ci gaban wannan shirin namu. Daga ƙarshe kuma muna miƙo saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga Mala Usman Gaidam Local Government Yobe State. To Malam Mala Usman da fatan kana tare da mu. Sai mun sake saduwa a cikin wani shirin namu goben Allah ya kai mu. Mun gode.